Yes. Haka ne, wanda gidan salo na irin waka ta gayu. Masoya addu'ar ku ne garkuwa ta na yi waka ta farko domin na yi karko. Salona anan zan sa salona domin na yi suna masoya na amona. Allah a gaza min domin garkuwa ta. Baka kiɗin nan baby masoya kun yi daidai ni ma na yi daidai. Da ni ba si ni ma na yi daidai. Soya na amona suna ta faɗi da basi. Anan zan gaisuwa ta sannan godiya ta cikilis dalle libatan abin gudu bauda leda can mata wana je can ma gaisuwa ta jiri isiya igwa dureka kebi ni ne gani basi masoya godiya ta taro godiya ta sannan gaisuwa ta.